production. Yansara you. Guys, we about to get like rain. It's again. But we promise to deliver Ben. Yeah. Come on. Yeah. CNN ganki, like an exhibition. Nico, say na biki, ina karoshi. Kinka bada ni na kwanta ina tafi. Su ma a ganki zan sai babu fashion. Karkiya da gaye, rike ni ta